in an ce da barna mu mun yarda za mu biya, amma ba barna ba komai, sai dai a dawo maka da gawan ɗanka ba kai ba kafa ba hannaye, a feɗe shi a cire abin da ake so a cire. Haba gwamnati. Akalla makiyaya 3 ne suka rasa rayukansu yayin da mutum guda ya jikkata bayan wasu 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna a yankin Gero Rafin Ɓauna da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Rahotannin sun ce lamarin ya faru ne da misalin karfe 9 na safiyar ranar Talata, lokacin da makiyayan ke kiwon shanunsu. Ƙungiyoyin Makban da Gaftan sun yi Allah wadai da wannan hari, tare da bayyana cewa ba a tsokani maharan ba, sun kuma buƙaci jami'an tsaro su gudanar da cikakken bincike tare da kamo waɗanda suka aikata laifin domin su fuskanci hukunci. A cewar shugabannin ƙungiyoyin, bayan kashe makiyayan, maharan sun jefa gawarwakinsu cikin daji, inda daga baya aka gano cewa an yi musu mummunan illa. Don haka ina kiran ga gwamnati ta saya ta magance waɗannan damuwoyi tun damuwoyin nan da su girma suka zanto sun gagari kowa. Don haka Allah ya mana kariya, ya zaunar da mu lafiya. Jagororinmu da suke wanda suna cikin kiwon dabbobinsu aka zo aka raba su da wannan dabbobin, aka tura su cikin duwatsu, aka je aka kashe su, aka yanka musu kayukansu, aka yanka musu hannayensu gaba ɗaya da kafafuwansu, aka daddashe gaba ɗaya, aka cire al'auransu ma gaba ɗaya, wanda ba mu taɓa ganin irin. Don haka mu muna bakin cikin irin wannan abu. 16 ga watan 6 nan da ya wuce haka suka kashe mana yara 4 a wannan bangare, a Yango wannan bangare. Mun tafi neman yaran nan, matayensu suka fito sirara da mazajinsu suna ta jefan mu da sojoji, wai mun zo kawo musu ta'addanci. Har yau ba wannan gawakin, ba mu samu fito da wannan gawakin ba, amma kuma abin mamaki security suna gani suna kallo, ba abin da suka aikata. Iyalan mamatan sun bayyana lamarin a matsayin abin takaici da raɗaɗi, suna mai kira ga gwamnati da hukumomin tsaro su kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa makiyaya. Sa'idu, ni ne maman Isma'il. Ina bakin ciki, yaro na yana kiwon shanun shi, aka kashe mini, gashi ya bar ni da marayu, ba ni da kowa yanzu, dama shi kaɗai ne nake da shi wanda yake kula da ni, yanzu ba ni da wanda zai kula da ni. Amma a yanda aka bar mu haka ana kashe mamu yara ɗaya, to in aka gama kashe yaran nan, to wasu waye za su raye kasan? Kuma ana kashe yara suna bar mu da marayu, yara kanana marayu, a barka da marayu yau gobe, a barka da marayu. Gaskiya gwamnati ya san abin da zai yi a kai. Kamar yadda wannan malami ya faɗa fa, in abu ya ana raina abu karami ya girma fa, to tare shi yana da wuya. Saboda haka ni yaran nan da suka mutu, Allah sa su yi shahada, Allah ji kansu. Sai dai kungiyar Makban ta zargi wasu daga cikin kabilar Birom da sa hannu a harin, zargin da sakataren yada labarai na Birom Teng Wong ya musanta, yana mai cewa ba shi da tushe. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto, kakakin rundunar 'yan sandar jihar Filato SP Alaba Alfred bai fitar da wata sanarwa kan lamarin ba.